ka gama kullin ko? Ka gani ko? To ka gani. To ka ga giyan ko? Ka gani ko? To shikenan a tada ma moto? a tada. Okay. To ka gani ko? Yawwa. To zo ka gani injin ne. Zo ka gani. Kaga salansan. Kaga salansan ko? Yawwa. Kaga injin din. Ka gani ko? Ka gani ko? Yawwa to bari mai da shi. Yawwa. Kana gani ko? Yawwa to ka gani. Yanzu in kayi haka za ka zo baya kenan. Kana gani? Yawwa yanzu in ka sa ta haka to tafiya za mu yi fa. Ka gani ko? Kana gani? To mun fara tafiya. Ka gane ko? Ka gane? To haka ne aikin tukin mota. Yanzu kawai za mu yi ta tafiya ne ba ruwanka da sa wannan giya. Kawai tafiya ne za mu yi. Ka gane? Yawwa. Kana dauka da ke ko? Ina dauka da kyau. Yawwa. Kaga ka yi gaskiyarin ka haka kawai. Kar ka riga juye-juye ko kana kallo wani gefe. Yawwa na gane. Kawai in ka tafi straight ka koma daidai len naka. Na gane. Yawwa. Dole za ka duba ta bayan ta side mirror. Yawwa to ai ga side mirror naka nan. Kana gane? Na gane. Yawwa to in kaga kana son kai overtake sai ka duba wannan side mirror. To kaga ka shiga overtake. Gaskiya ne. Ka gane? To masha Allah. Kan da muka taho? To za mu kai maraba kenan. Ai ba wani ba magana tsayawa ai. Yana nuna? Okay, na yana tare shi kenan. Kasan na shika dogo ne. Yawwa. Yanzu kana gani? Ya yi sama? To ka gyara shi. Ka jawo shi kasa-kasa. Yanda kana gani, ai daga wurin in ka saita shi za ka gani. Yawwa. Sama ya nuna fair kenan. Okay. Na fadi kenan. Okay, in ya nuna sama ko? Na nuna sama. Okay. Su yanzu suna gani? Ba sa gani yanzu. Sai da na kai musu. Okay, sai su gani? Sai su gani. To hada ni ma za su gani? Da kai? Ka su dauke ni direba. Asan mai yayi wahala yanzu ba kowa ba ne. Gaskiya ba. Za ka yi taima wannan aiki ba. Zan ce musu gaskiya driver ɗin dogo ne gaskiya.
gaskiya wallahi su daga mun kofa Allah kawai sai mu uzuri saboda na san inda lokacin da sama din da ya nuna na dan gyara abin da zan faɗa musu ke haka ma gaskiya ba za su sha kamar irin ban ma kula da aiki din ba zan iya ɗauka waya na haba za ka iya Hello? Okay. Na za ka yi shi?